Wai ana ganka cikin damuwa ne? Kai dai bari kawai. Al'amuran ne sun yi yawa. Kamar ya ba? To ai rasa ta ina zan fara. Halin da ƙasar nan ya shiga. Mutane yanzu sun zama ba sa tsoron Allah. Ha, wannan ya zama ruwan dare. ‘Ya'ya mata ba su tsira ba. Manya maza ba su tsira ba. Matan ƙananu ba su tsira ba. Yanzu iyaye sun ɗauki tallacinsa, su kuma 'yan iska sai su yi amfani da wannan daman a dinga ɗaukar su a kai su kango, a je a lallaɓa yaran, a je a ba su abin da bai taya karya ba a musu ciki. Amma na rasa ina tunanin iyayen ya shiga, wa'insu kuma a dalilin da suka samu damar da za su yi wa yaran fyaɗe kenan. To wannan ai ya zama ruwan dare ne a gani na, saboda mutanen ka kula yanzu kowa san kai yayi. Allah dakata, don ya zama ruwan dare shikenan sai ya zama a ci gaba da yin shi. To mu da bamu da magani shi ya za mu ce? Akwai gwamnati. Akwai gwamnati? To me yasa ba za mu taimaka wa gwamnati daƙile wannan fasadin da yake faruwa a ƙasa? To ai abin ne idan ka tsaya ka duba. Kai idan zuciyarka mai kyau ce kana kokarin ka kare. Sai kana kokarin karewa sai ga wani naka ne ma shi ma ga ya ce yana aikata irin wannan abu na tsaya ne nazari ko ba haka bane? San ba gaskiya kai tura ɗauwa harakarar babuwa sannan ba ɗauwa kuma duk shairi ɗan rayuwa ku taho kuli ɗan uwa ku taho kuli ɗan uwa ya shirin rayuwa shirin aikin rayuwa. Matsalan iyaye amma su kuma idan ka zauna da su ce maka talauci.
to wannan suna nufin zai iya magance musu talauci? A ba zai ba. Ai talauci kawai ka dage kai karatu kuma ka nema da kanka. Amma mace ba za ta neman ma kuɗi ba kana zaune a gida. Hakan ba zai ba gaskiya. Ni dai a gani na fahimma. To yanzu idan kai magana iyaye su kai yaran su makaranta. Sai su ce maka a'a su ba makaranta ba a'a kaza kaza. To ko zaman gidan ba zai yi ba. To ita ya mace dama yana aka santa gidan mijinta sai kuma ta zauna ta yi karatu idan da halin ko da ba halin yin karatu amma dai ta zauna gida a gida ma ba za a rufe wanda yake da karatun ba. Na yarda da kai ya mace gidan mijinta amma yanzu wannan rayuwar mu ya mace da farko ba gidan miji take bukata. Ya mace mataki na farko kula iyayenta daga lokacin da kai mutum ba abin da take bukata su yi makaranta saboda shine hanyar da za ta samu ta san wace ce ita wane ne kai mijinta ko wane ne iyayenta da za ta mu'amalanci da su. To kuma yanzu idan ka tsaya ka duba mutane abubuwan da suke a garin a kama mu koma dai magana baya da kace kamar irin su haɗe da sauran abubuwa da ake mai ƙananan yara da sauran 'yan mata da sauran dai su dai. Nan abin yana ɗaga mu. To kaga kenan wannan ma na yi ka tufi da kashin kuma muka yanke muka koma kan wacce hira. Duk da ni ma wannan yana damuna sosai fiye da baka zato. To yanzu menene abin yi? Abin yi kawai adda. Ka abin da wuce ta. Muna kan yi. To a dage dai kawai. Adda shi kaɗai bai zai magance ba. Idan an yi adda sai a ɗauki mataki. To mataki wannan kuma sai dai ko hukuma da ta tsaya ta duba al'amarin abubuwa kuma da mutanen gari su taimaka. Babban abu dai mutanen gari yanzu idan mutum ya ga kamar wani zai wuce da wata hanya ko baka yadda da shi ba aka san haka za ka iya kai report wajen ma'aikata ka ce gashi haka ne yago? Shine lissafi. To shine to amma mutane ba su wannan wani shi ma kokari yake ma shi ma ya je ya wani abin da ba daidai ba. To ai babban abin da yake damina ita karan kanta hukumar tana korafi da mutane ba sa bata goyon baya ta yi aikin. Allah Ka yadda a ranka kai idan naka yi laifi za ka sanar da hukuma ni ma in yadda a raina to ko da sauran ba su yadda ba a hankali su ma za su yadda. Ina ga wannan shine lissafi. To ni ma wannan abin ya daɗe yana damuna to amma abin da ya sa sai in ga cewa dan mutum ɗaya ya yi yunkuri akan abu to wannan abun ba zai baru ba idan ba har jama'a ba ne suka haɗu suka dunduzo za su iya dakatar da wannan abu. To ya za a yi jama'a? Amma dan mutum ɗaya ba zai ba. Ya za a yi jama'a su yi dandazo idan ba a wayar musu da kai an kyale su? To haka ne amma ka san abun akwai rashin ilimi a ciki na sanin ciwon ɗan adam. Shirin dangaruwa, dangaruwa, shirin dangaruwa, dangaruwa, shirin dangaruwa. Ga shirin dangaruwa, ga shirin dangaruwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu. Yawwa sannu. Allah tambaya nake. To Allah ya sa na sani. Wani mai sai da ruwa nake biyo. To ai masu sai da ruwan muna da yawa ban san wanne yake faɗa daga ciki ba. Yana nan dai haka dan gajere bari yana yawan sa riga bulu. Okay. Na Sidiya mai welcome kenan. Shi ke nema kenan. Wallahi baya na ya dan jima da kusawa. Yanzu ba inda zan same shi. Gaskiya baya da takamaiman wuri. Baya da guri ɗaya wanda aka san shi. Ko ina zama yake yi. Kine yanzu babu inda zan same shi. Okay, na gode to. Shirin dangaruwa, dangaruwa, shirin dangaruwa, dangaruwa, shirin dangaruwa, dangaruwa. Matsalar dangaruwa, shirin dangaruwa, ga shirin dangaruwa. Kula da gida maza, kula mata mu karɓa. Wa abokina ya ake ciki ne ka zo sai zagaye kake me yake faruwa sai wani kallo kake mun haka. Okay, ba kamar sa abin da yake faruwa ba ka zo ka zauna kana sha'aninka. To ya ba zan yi sha'ani na ban wani abu ne ka fito ka gaya mun a mutum ba wai ka tsaya kana zagaye. Kamar sani ba kenan. A ni ban sani ba.
Baka sani ba? Ai shukar da kai ta riga da ta fito yanzu sai girbi za ka yi. Kai Nura wannan duk makaman naka ba yi bane ba. Ka fito a mutum ka gaya mun wannan zagaye-zagayen da kake ba shi bane ba. Da zu wata ta je wurin ruwan mu tana tambaya. Tana tambaya fuskar ta ɓaci tana neman ka. Me ka aikata, Bello? Wace ce wannan gaya mun siffarta? Baka ma san yanayin ta ba kenan. Za ka ganta kyakkyawa. Kyakkyawa ce kuma na san hannunka ce Bello tunda baka neman mata sai kyakkyawa sai kyawawan mata. Kana dan dogon hanci. Okay, ka ma gane take. Sidiya za ka ce mun ta. Amma da ta zo me ta ce ma? Me ta ce mu? Ta zo ran ta ɓace Bello abin da nake gaya ma wallahi Bello ka bi duniya a sana abin nan baya yi na faɗa ma yau na faɗa ma gobe baka ji Bello wani irin kunne ne gare ka Bello muna gaya ma gaskiya amma baka gani. Gaskiya yana sha maganin baki a garin nan kowa ya ce Bello kowa ni abin da kuke mun yayi yawa kai wasan abin da kake aikatawa kai ka sha hula da stati ka zo kana bin bango yanzu tuhuma ta ma zaka dinga yi kenan. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Aminu Hussaini Jiran. Ga masu buƙatar shiga cikin harkar wata fina-finan Hausa ko bayar da tallace-tallace da kuma harkar abubuwan da ya shafi bukukuwan aure suna ko wata ƙayatacciyar liyafa. Muna da kayan sauti na zamani kai tsaye za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 98-29-73-19. Kana ji haba da Allah Alhaji ya za ka yi mun haka? Kakka damu wallahi kayan ginin ne nake so zan aika je su. Yanzu ma Kano ce zan tafi. Kai da kasan kuma kayan masu inganci mana nake ma magana. Karo din ma za a kawo a sa. Har da gilasan ma da kofofin. Kar ka samu damuwa. Ina kan hanya wallahi yanzu ma Kano ce nan nufa. Wa alaikum salam. Aba ne so. Salamu alaikum. Alhaji tsaida ni kake hakuri iya hakuri a ji hankalinka gauga kake kana je kana magana ce kadai lafiya. Kano ne zan tafi yanzu an bani contract ta kayan aiki na rasa inda zan je in sai kayayyakin ginin nan shine yasa ma yanzu nake so in yi saurin aika a turo min da kayan. Kai yanzu yanda kake gini a karkarar wannan yanda ka san rozo yanda ka san zanzaro haka kake gini a kasan nan kai baka san bai sai kullum sai ka je Kano ka ba kanka wahala duk kai diba albishirinka to goro a nan cikin garin akwai shago wanda farashin shi daidai da Kano. Daidai da Kano? Daidai da Kano. Komai da ka sani kalli gidajen wannan duk na da. To ai matsalar su kuma ba sa kawo kayan gini na zamani na manyan gine-gine. Di ba dai ka gani wannan gidajen na duka gida ya kai 7 kagan sai na ajiye wuri guda. Duk a nan garin butik alhurma na sai shi. Na ce kuma butik alfarma. Ajiye hankalinka za mu je in kai ka wurin farashi daidai da na Kano. Duk abin da ka sani a nan na gini. Ana samun shanin ba sai ka je Kano ba. To haka ne ainihin su ta mu kusa. Kawai yanzu haka ma bata mun rai aka ina so za in je na aika kuɗi a turo mun kaya. Yanzu wata ɗaya kenan da tura kuɗi a turo mun kaya. Maganin ka kenan. Mana ai gani ya kori ji zowa za kai ka zo mu je in kai ka. To haka wannan ba damuwa ba. Mu je kusa ne ma daga nan ba wani nisa a kafin mu ma za mu kai mana hira. Ai ka gane ko ai inda kake magana za mu je din ne ni ba ban gane wa al'amarin nan ba. Kai ka je hankalin ka dan gama mana nan fa ce ma kantin sauki komai da komai kace akwai kamar na je Kano kama ka je Kano wala je hankalin ka ba damuwa Allah sa dai abin da kake faɗa ya zama gaskiya haka ne da ga shaida ko ni cikin sauki kenan nan ne kenan gani ya kori shi na tabbatar duk abin da ka sani na gini wurin nan in ka zo kowa kenan zancen Kano ce a mata mai na wurin wani inda zancen kayan gini. Haka ne nesa ta mutu kusa. A matsayina na injiniyan da nake kula da gine-gine. Yayin yi sautu ma yi wata wajen. Can wayar karan wahala ce kake. Wala wahala ce kurin kuke. To zan karasa cikin shigo da shi. Turka shi na zaune bai gagari ba. Botik alfarma mata mai. Ka tafaran botik ne ɗaya tilo da babu kamar sa a duk faɗin garinmu na mata mai. Domin shine gagara gasar botik da ake masa taken ko da me ka zo ka samu. Botik alfarma mallakin hamshakin adalin matashin ɗan kasuwan nan da samun kamar su abu ne da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa wato bashir ɗan iliya mata mai. Sun yi fice wajen kawo ingantaccen kayan gini na zamani har ma da na gargajiya. Kayan famfon ruwa, kayan wutan lantarki, har ma da kayan rufin ɗaki da kuma kayan abinci. Ina masu gina gidajen alfarma da na kece sa'a. Botik alfarma
sun tanadar muku da siminti gangariya, karo, wayoyi, rodikan gini, amare da kibari, kai har ma da kayan aikin da magina ke amfani da shi. Kwamsha ta shafi, zare, metir, selo da kuma wulbaro. Ta fanni kafintoci da masu buƙatar kayan rufin ɗaki, botik alfarma mata mai sun muku tanadi na musamman, sun kawo muku sila, falankai, katako, tol, kwanukan rufi, plywood da kuma ƙusoshin ginin alfarma. Akwai zarto, pieces da kuma marto ga masu buƙatar aiki. Ga masu buƙatar kayan gyaran famfon ruwa, botik alfarma sun kawo muku kayan wayarin ɗin ruwa, pipe, kwana, kan famfo, gam, escort da dai sauransu. Ta fannin kayan wutar lantarki, botik alfarma ba su ƙasa a guya ba, domin kuwa sun tanadar muku da kayan wutar lantarki, larens, ampul, socket, fanka, wayoyi, tsinken walda, faifan washi, kiluluwa, bugu da ƙari. Akwai fentir kala daban-daban, fentir na gidaje na alfarma, na shaguna har ma da na gadaje. Akwai magungunan feshin ƙwari da kuma takin zamani. Ga kuma zunzurutun kayan sanyi masu sanyaya zukatan matasan masoya ko ma'aurata. Fiya wata, madara, haɗi da galas. Butik alfarma ba nan kaɗai suka tsaya. Sun buɗe muku ƙayataccen gidan bulo na zamani wanda ake sarrafa bululluka masu ƙwari da nagartar gaske. Akwai interlock na ƙayata gidajen alfarma, bulullukan da ake a butik alfarma masu ƙwarin gaske. Botik alfarma ba iya nan kaɗai suka tsaya ba, domin sun buɗe muku don ƙareren kuma katafaren kantin alfarma botik. Su ne suka ciri tuta wajen kawo muku kayan abinci masu kyawu da nagartar gaske. Shinkafa, kuskus, fulawa, masara, hatsi, maka, taliya, garin kwaki, sukari da kuma nagartaccen man girki. Botik alfarma sun tanadar muku da sabulullukan wanka amma da na wanki, cilin da kuma maika na alfarma masu fitar da dauɗa da dattin kaya. Ta fannin kayan shayi kuwa ba a bar mu a baya ba, akwai Lipton, Nescafe, madara, ta ruwa har ma da ta gari, lahada, Lakstar da kuma ciyawar shayi mai ƙara garɗi da daɗin shayi. Mu dawo fannin kayan maƙulashe da kuma motsa baki. Sun tanadar muku da shakwala kala-kala, sufahiya, bigo erden, boriban, nutrisna, yato da kuma haɗaɗɗen biskiti na kyautar ango da amarya. Akwai cingam mai ƙanshin gaske da kuma shakwala kala daban-daban. Ina masu gidajen alfarma, ina magidanta, ina masu buƙatar rufin ɗaki da kuma kayan ƙawa masu kyawun gaske. Ina hukumomin gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ina 'yan kwangiloli da suke buƙatar siyan kayan aiki. To fa ga babbar dama ta samu. Botika alfarma sun tare da muku da ƙwararrun ma'aikatan da suka san makaman aiki. A tare ku da murna da kuma farin ciki sai kun zo botik alfarma mata mai. Za ku iya samun alfarma botik a kan lamba 22 a unguwar Ɗan Tudu, yana kallon masallacin 'yan Izala na Ɗan Tudu. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar shi a kan lambar waya kamar haka. Wato Bashar ɗan Iliya mata mai 978-08-01. Ko ku tuntuɓi babban manajansa na kantin alfarma botik wato Ibrahim Iliya a lambar waya kamar haka 98-89-73-08. Sai kun zo botika alfarma ta ku ci. Shirin ɗangaruwa, ɗangaruwa, shirin ɗangaruwa, ɗangaruwa, shirin ɗangaruwa, shirin aikin garuwa. Farko na sai yau makage sarki kai ne ɗaya. Su fake suna aikin ruwa amma suna zubar ruwa, harkar nan ba uwa, Allah ka yi garkuwa. Rai mai zuwa? Ɗaukun jaka biyu ka shiga da cikin gidan nan. A tsare mu adimuwa, shi dai ɗan garuwa ba ruwan shi da saidawa maza, amma in mata ne yana kaiwa da marmaza, kai shirin garuwa.
Yawa ga abokina ga ruwan ka shiga da shi ciki ba. Wani irin in shiga dauki ruwa in shiga da shi? Ka dauka ka je ka juye musu da Allah. Ai zara ake ba da shiga gidan mutane da ruwa. To kyauta zaka ba mu ruwan da zaka ce wani in dauki ruwa in shiga da shi, duk mai ruwan da muka siya shi yake dauka ya je ya juye. A haka bai. Ka gani ai ba karamin yaro bane ko? Da zan dauki ruwa da girma na in shiga gidan matan aure da shi. Addini na kai koyar da dauki ruwa in shiga gidan matan aure da shi, saboda haka ba tsarin aiki na bane haka. Haka ne magananka da kai. Amma da Allah mai sunan ka ne? Sunana Nura. Sunan ka Nura. To da Allah Nura, in ba damuwa da Allah zan so ka dinga kawo ruwan nan kullun saboda ana bukata. Ba damuwa insha Allah, ba wani. Magana ta shi shiga. Mutanen kirki shirin dan garuwa. Shirin dan garuwa. Ga shirin dan garuwa. Ga matsalar dan garuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mai gida na ga kun dawo cikin damu. Lawa ko. Ya za ku ci mini ba damuwa ba bayan gashi wasu ka kutagwal. Ai tunda na ga miki ko yake. Kuma duk wasu ka ko da yaushe cikin farin ciki, yau kuma da kun zo wani iri. Allah wani dan iska ne fata mura a wajen aiki. Shine ko. Tunda kun shigo ai ofis ne yanzu kuma nan gida, ya kamata ku sai wasu ka kuma. Ta shi kenan na gode insha Allah fishin ya kawo. Da gaske? To da Allah kuma dare. To na gode, na ji daɗi. Na gode Allah kuma dai bani mata mai kula da ni. Mai damuwa da duk yanayin da nake ciki. Yanzu me aka dafa? Abincin da kuka fi so. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Akwai kwaratan mata shirin dan garuwa. Allah ya tsare mu. Me ruwa? Na'am? Akwai ruwa? Akwai. Jarka ɗaya. Ok, to ba matsala. Shigo da shi. Gaskiya malama bana shiga gidan mata aure. To wa kake so ya sayo da shi? To ai al'adata da addini na bai bani dama in shiga gidan mata aure ba. Ni na ce maka ka sayo min ciki, kai da kake sai ba dole ba. Wannan ya rage naki, idan kina da wanda zai shiga miki da shi ya shiga miki da shi, amma ni ba tsarin aiki na bane in shiga gidan matan aure. Idan ba za ka sayo ba ka fice ka ta yanka. Allah raka taki gona. To ba matsala. Allah ya raka taki gona, dan ma ka samu za a sai shine zan samu wani sheka. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Shirin dan garuwa. Dan garuwa. Daga shiri nasa dan garuwa. A radin Allah ke kai ni yanka shi zan yi. Za ka iya kashe mutum ne dama? Ta gudu ma. Da na je yawon duniya na a banza na je. Ba da taji tun naje ko sigara ba. A radin Allah ne ma shaji nake so. Ga akwai matsala Allah ga. A'a, bujimin ne ya bata ko. Radin Allah ga akwai matsala. Alƙawarin riga ƙayataccen shiri ne da ya zo da sabon salon da za a jima ba ga irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa. Alƙawarin aure suka yi wa 'ya'yansu tun suna ƙanana. Amma bayan sun girma ne kuma labari ya sha bamban. Wannan yaran da yadda jininsu ya gamu, to ina son in haɗa su zimunci mu ya shi gaba. Ya shi gaba kaji ko? Zamani ba. Yaro ka aibe shi ba kashi halinsa ba. Ko kana son ka nuna mun bin isa ba da su.
kaddara ce ta kawo saurayin ko ƙarar kwana. Bayan ya hatsari ne kwakwalwarsa ta manta da kowa. Tunzura da tsabagen kishi da iblisan matasan ƙauyen ya sa bakon saurayin dawowa hayyacinsa. Dan ina ne, daga ina yake, sai kun kalla alƙawarin riga. Shiri ne mai nisan zango daga kamfanin Nagarta Film Production Mata Mai. Alƙawarin riga, ƙayataccen shiri ne mai cike da sarƙaƙƙiyar soyayya, amana, alƙawari da kuma uwa uba tsaftatacciyar madarar soyayya da babu ruwanta da birni ko ƙauye. Akwai za a ci fanke. Ina wanke fa za mu ci. Na a ci fanke yau. Sauri ki shirya karki makar ma ida wuri kin ji ko? Alƙawarin riga ya zo da salon burgewa da kuma yadda ake auren gaggawa da kuma auren dole. Nishadi da kuma ilmantarwa duk a cikin shirin alƙawarin riga. Kumbo, ga ki da iya hora, ga iya tuwo, isa wajen shanu suna jayi barba suna rahi. To haka ki zai to madalla sai an gima fa. To madalla. Kamfanin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri Nagarta Film Production Mata Mai. Zirga-zirga ɗan gaske BBR. Location manager DJ Aminu. Ci gaban shiri DJ Halifa Samfal. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga mashirin shirin na kuma jajirtaccen producer Aminu Hussaini Jera, director by Yusuf Abdullahi Bulando. Za ku iya samun wannan ƙataccen shirin a YouTube channel kamar haka, Aminu Jeran TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin san buɗe muku shirye-shiryen mu masu ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Alƙawarin riga, kan Menene dalilin da yasa aka yi wannan juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar? Wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar mu ta Nijar ya sha bamban da sauran juyin mulki da aka yi a baya. Wannan juyin mulkin an yi shi ne a lokacin da ƙasa take gab da durƙushewa, wanda hakan ya sa sojojin mu masu kishin ƙasa ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Abdulrahman Chani suka kifar da gwamnati. Juyin mulki abu ne da ake yi a duk lokacin da ƙasa ta shiga mawuyacin halin da zai durƙusar da ƙasa. Wannan dalilin ne ya sa sojojinmu masu kishin ƙasa suka kifar da gwamnati. Dalilai dai da suka sa a kai juyin mulki a ƙasar mu su ne dai kamar haka. Cin hanci da rashawa, almundahana da babakere. Rashin kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. A kashe mana sojawa, a kashe mana civil, ba kwanciyar hankali, ba makarantu, wancan bangare duka ko ina 'yan ta'adda sun zo sun mamaye. A cikin wannan hali wani irin goyon baya kamata ka ba wannan ƙasa taka domin ka ga ta ci gaba? Goyon baya baya taɓa samuwa. Sai ka zama cikakken ɗan kishin ƙasa. Wane ne ɗan kishin ƙasa na gari? Ɗan kishin ƙasa na gaske shi ke sadaukar da jininsa. Dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Don ganin ya farfado da martabar ƙasarsa a idan duniya. Ni cikakken 'yan Nijar ce, ƙasata ita ce aƙidata, abal alfahari na. A shirye nake na bawa ƙasata gudunmawa don ganin ta ci gaba ta kowace fuska. Ko da kuwa hakan zai zama ajali na, kamar yadda 'yan mazan jiya suka yi domin farfado da martabar ƙasar mu ta Nijar. Kar ka yadda a haɗa baki da kai don kawo ƙasar ka na ƙasu. Mu ba wa jami'an tsaro dama gudanar da ayyukansu ta hanyar ba su bayanan sirri. Na sadaukarwa da ƙasa ta Nijar jini na ilimi na da duk komai nawa domin ganin ta ci gaba. Kalli yadda sojoji ke rasa rayukansu a kowace rana. Likitoci suke aiki babu dare babu rana. Malaman makaranta ke aiki da gasken gaske don ganin sun bayar da ingantaccen ilimi. Ni matashi ne, matasa kada ku yarda ai amfani da wajen zama ɗan bangar siyasa. Matashi kada ka yarda amfani da kai wajen sha da fatocin miyagun ƙwayoyi. Ƙauracewa shaye-shaye domin yana mai da mu mahaukata da kuma ɓata gari. Babban mafarki na shine farfado da kimar ƙasa ta Nijar a idan duniya. Wani nasarori juyin mulkin nan da aka yi zai haifarwa da ƙasar mu ta Nijar. Nasarorin da za a samu a sanadiyar wannan juyin mulki su ne kamar haka. Za a magance cin hanci da rashawa da ya zama ruwan dare gama duniya. Ƙasata za ta dogara da kanta. Domin mun gane cewa hannun wani baya ci maka to. Tsaro kowa sani ya inganta. Kuma cin hanci da rashawa da yanzu ba zancen shi. Kwata-kwata ya nemi wuri ya laɓe. Za a samu yawaitar baƙi da za su dinga shigowa da hannun jari. Kamfanoni da masana'antu za su ƙaru a cikin ƙasarmu. Wani irin ma'adanai ƙasarmu ta Nijar take da shi? Ƙasarmu ta Nijar tana da ma'adanai kama daga man fetur, uranium, gawayi, da kuma sauran ma'adanai da ba a gama gaggabo su daga ƙarƙashin ƙasa ba. Da kuma bunƙasar noma da kiwo. Za a samu ingantaccen ilimi da wayewa a ƙasar mu ta Nijar. Harkar lafiya, harkar ruwan sha, wutar lantarki za ta bunƙasa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Nijar, ƙasar mu ta gado. Allah ka taimaki Nijar ka kuma kare ta. Wannan saƙo ne na musamman daga ƙungiyar shirya fina-finai ta garin Mata Mai, wato Nagarta Film Production Mata Mai.
Salamu alaikum. Alaikum salam, barka da zuwa. Muna lafiya. An zo lafiya. Lalo. Lafiya ya gida. Ni akwai shinkafan nan. Baka ta kirkin mako mai kyau. Bahu bin na dauko. A'a sai dai a kamun rabin bahu. Rabin bahu kuma mai gida? Rabin bahu. To kuma da naga ka saba tafiya da ɗaya bahu biyu. To ya za a yi? Da kanci aka kawo original din zaka ji daɗin ta sosai. Yanda duniyar nan ta sa mana ido kai. To yanzu rabin bahun za a bada ko bahun guda. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. An tashi lafiya. Me ga zaka mu? Mirga? To, ta nawa ce za a yi maka? Ta 100 mana, ba ta 100 ake Dala 100? Yanzu mai gida dala 100 ba ta yi. Dala 100 da yarbi ne. Kai ga ka kamar mutumin arziki. Amma ka kara mu wata yarbi, ta me za ka kara mu jiya? Mai gida, ba ni ne na kara ma ba. Wannan abu ne na kowa da kowa, kuma ba kai na ware na karawa ba. Jira malam Bauchi. Wannan dala 2 da gwamnati ta kara daga dala 40 ne abin da ya sama. Gwamnati ce ta kara? Gwamnati ta kara. Yau akan me za a kara mana? Abin da yasa aka kara dala bibin wannan akan kira ko data da ake huddawa daga dala 40 abin da ya sama saboda a tattara da su ne za a samu a liƙe wata kofar. Jama'a ya kamata mu nura mu gane. Kaga Mali sun yi haka, Burkina sun yi haka. To mu mi zai hana mi? Ok, kamar yanzu kenan mutum ya sa kireji haka za a ɗan dala. Shi ma sai dala 40 saboda in ɗan ƙaramin ƙarfi gare ka daga dala 40 abin da ya kasa ko bai ba duka. Daga 40 abin da ya sama ne ake hudda dala 2 kacal. A inda haka ne ni wala su ja kada 10. A dala 2 ma ne. Ina kishin ƙasa ta ne. A to haka da ya kamata. Dan saboda kaza ta sha gishiri na manta ne ta gyara. Kuma ana so a gudu tare a tsira tare. Duk bayan ta kenan. A na gane. Kenan yasa na ji a radio ana cewa Burkina Faso sun tattara kuɗaɗe. Kusan miliyar 100 suka hada. Miliyar 100. Miliyar 100. A kawai ba matsala. Ka gani? Kawai a samu. Samu ne ba matsala. Ai mana, haka ya kamata. Ko tauni na wuce. To haka kin zari. Wannan sako ne na musamman da kamfanin shirya fina-finan Hausa na garin mata wato Nagarta Film Production mata. Dangaruwa, shirin dangaruwa, dangaruwa, shirin dangaruwa. A dangaruwa matsaloli ke ta yin aukuwa, a dangaruwa rigima ce ke ta yaduwa, a dangaruwa abubuwa na ta faruwa, a gyara gida, a gyara hali na yin rayuwa, dangaruwa shirin dangaruwa.